Ina kuke masoya nishaɗi da shagali? Idan aka ce Soja Boy a Arewa, kowa ya san ana magana ne da mawaƙi ya raba mutane gida biyu. Akwai masu son waƙoƙinsa a ɓoye, akwai kuma masu sukarsa a fili. Shi ne mawaƙin da ya karya dokoki, ya kawo sabon salo da wasu ke kira fitsara, wasu kuma ke kira hazaƙa. Daga Sokoto zuwa ko'ina, ga cikakken tarihin mawaƙi Soja Boy, daga mafari zuwa ɗaukaka har zuwa cece-kucen da yake jawowa a kafafen sada zumunta. Soja Boy ya samo sunansa ne daga asalin rayuwarsa soja. Rayuwar soja ta koya masa jarumtaka da tsayawa da kansa. A maimakon bindiga sai ya ɗauki makirfon, yayin da tsofaffin mawaƙa ke yabon sarakuna, shi kuma ya karkata zuwa abin da matasa ke so, rawa da nishaɗi. Ya fahimci cewa zamani yana canzawa, don haka ya kawo sabon salon nanaye mai saurin buga ganga, salon da ba zai barka ka zauna ba. Yanzu bari mu shiga batun da mutane ke ta magana a kai. Me yasa Soja Boy yake yawan amfani da 'yan mata a bidiyonsa? Me yasa kalamansa suke jan hankali haka? Ya fahimci cewa abinda ke da ɗan armashi yakan fi saurin yaɗuwa, don haka yake amfani da barkwanci, magana ta fakaici, da salo mai tayar da sha'awa amma ba kai tsaye ba. Wannan ne yasa waƙoƙinsa ke ɗaukar hankali a biki da shagulgula. Amma wannan sabon salon bai rasa matsala ba. Malaman addini da wasu ƙungiyoyi sun sha sukar waƙoƙinsa, suna cewa yana lalata tarbiyya kuma yana wulaƙantar da 'yan mata. Duk da haka, duk lokacin da aka hana shi, sai ya ƙara shahara a TikTok da kuma YouTube. Mutane na cewa kada ku kula, amma bidiyoyinsa na kai miliyoyin masu kallo a YouTube da TikTok. Shin muna ƙin abin ne ko kuma muna son sa a ɓoye? A ƙarshe, Soja Boy ya bar tarihi a harkar nishaɗi a Arewa. Kana son ko ba ka son sa, ba za ka musanta cewa yana jan hankalin samari da 'yan mata ba. Ya nuna cewa kowa na da salon irin na rayuwarsa na daban. Yanzu kai fa, mai kallon mu a daidai wannan lokacin, me kake tunani? Shin Soja Boy ya wuce gona da iri ne ko nishaɗi kawai yake yi? Da ra'ayinka a comment, ka danna alamar like, ka yi subscribing. Ni ne naku Sadiq Abdullahi Busawa, nake ce muku sai mun haɗu a bidiyo na gaba.